Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Wannan shine harafin darasinmu na yau, kuma shine harafi na 5 cikin jerin harufan Larabci. Yanda ake karanta wannan harafi shine jimun. Idan na karanta, kuma sai ku karanta jimun, jimun, jimun. Misalan wannan harafi a harshen Hausa su ne jariri, jigawa, juriya. Kalmar jariri da jigawa da juriya sun fara ne da harafin darasinmu na yau, ma'ana jimun. A Larabci kuma misalan da za mu kawo su ne jamalun, jibalun, jundiyun. Kalmar jamalun da jibalun da jundiyun sun fara ne da harafin darasinmu na yau. Wannan harafi ba shi da wahala ko kaɗan wajen furtawa. Wannan shine ɓangaren koyon rubutu, ya kasu kashi biyu. Kashi na farko, kamar yadda kuka gani aka rubuta cewa ku bibiyi rubutun wannan harafin da fensil, ma'ana ka bi cikin harafin darasinmu na yau da fensil naka rubutu mai kyau daga farko zuwa ƙarshe, kamar yadda yanzu haka kake kallo muke rubutawa. Kashi na biyu shine rubuta harafin da kuka bibiya a wannan gidajen, ma'ana ana so ka rubuta harafin darasin yau da kanka ba tare da ka bibiya kamar yadda aka yi ma a baya ba. Saboda a baya ana so ka koyi salon rubuta harafin ne, a nan kuma ana so ka rubuta harafin ne da kanka daga farko har ƙarshe, kamar yadda yanzu haka kake kallo muke rubutawa. Alhamdulillah, mun san ka iya rubuta harafin wannan darasi namu ne yau. Muna roƙon Allah ya ƙara sauƙaƙe mana shi, ya ƙara ba mu fahimta da basira. Domin samun PDF na koyon rubutun wannan darasi da sauransu, ku yi klikin na first comment namu ko kuma ku yi scanning na QR namu. Nan take za ku tsinci kanku cikin WhatsApp group na wannan makarantar. Idan wannan bidiyon ya fa'idantar, ku danna like, share domin wasu masu amfana. Ma'assalam.